Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma kungiyar KS gaba daya, musamman ga 'yan uwana 'yan Niger. Kasashen Turawa suna cikin masifa, kasashen Turawa suna cikin bala'i, kasashen Turawa suna so su ci junansu tsakaninsu. A duk lokacin da kasashen Turawa suna cikin masifa da yaƙi, mu kasashen bakaken Afirka sai dai mu ce alhamdulillah, saboda duk wani masifar da muke fama da shi a cikin kasashen Afirka, waɗannan Turawa su ne sila. Idan kuna tunawa kwanakin bayan nan, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce yana so ya ɗauki wani yanki daga cikin ƙasar Denmark wanda ake kira Greenland. Ya ce ko da ƙarfi ko da hanyar diplomasiya dole sai ya kwace wannan ƙasar. Ya kai inda ƙasashen Europe suka tura wasu sojawansu a cikin wannan garin mai suna Greenland, wanda duka sojawan da suka yi nan ba su wuce soge 37 ba. Yanzu cikin wannan ƙasar Europe, a kasar Spain, Premier Minister na kasar Spain shi ya fito yana magana ga abin da yake faɗi. Le Premier Ministre espagnol Pedro Sánchez: une invasion du Groenland par l'administration américaine ferait de Poutine l'homme le plus heureux du monde. Pourquoi? Premièrement, parce que cela légitimerait en quelque sorte son invasion et ses actions unilatérales, remettant en cause l'intégrité territoriale de l'Ukraine. Deuxièmement, parce que je crains fort que si une telle invasion du Groenland par les États-Unis avait lieu, ça serait l'arrêt de mort de l'OTAN. Yace idan har kasar Amerika ta zo da karfin soja ta kwace wannan karamin garin da ake kira Greenland, yace hakan kuma zai ba kasar Rasha dama, musamman ga shugaban kasa Vladimir Putin, cewa shi ma ya je ya ci kasar Ukraine duka. Sannan kuma yace wannan kuma yana da repercussion, inda a duk lokacin da kasar Amurka ta farmaka wannan dan garin Greenland ta kwace shi da karfin iko, to hakan zai kawo karshen NATO. Kenan NATO za ta yi disloke. Mu dama haka muke so, NATO ta yi disloke. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa suke cewa kogo yayi juyi da mujiya. A da kasar Amurka ce ke yi ma kasar Iran barazana, sai kuma yau kasar Iran ce take yi ma kasar Amerika barazana. Karfi shi ke respecting karfi, nukiliya ke respecting nukiliya. Kasar Iran ta yi barazana ga kasar Amerika cewa a wannan karon idan Amerika ta yi kuskura ta tadda fitina ko kuma ta kai mata yaki, to yaki ne wanda ba zai taba karewa sai duniya ta nade. Amma kafin mu yi karan bayani, ku bari mu karanta muku abin da aka ce. Contrairement à la guerre de 12 jours, Téhéran n'envisage aucun arrêt des hostilités une fois le conflit engagé. Selon des sources concordantes, l'Iran se prépare à une guerre longue, marquant un changement stratégique majeur et laissant présager une escalade durable. Cette posture suggère un conflit sans issue rapide avec des répercussions régionales et internationales potentiellement graves. Kusan cewa kwanakin da aka yi wannan yakin tsakanin kasar Iran da kuma kasar Isra'ila da Amerika na kwana 12, wanda cikin kwana 12 kasar Iran ta mai da kasar Isra'ila kamar Gaza, kamar yadda Isra'ila ta yi ma Gaza, haka ake gwado kasar Isra'ila. Kawai saboda harkar media ne an kine a nuna, amma mun gani yadda kasar Isra'ila ta koma, har inda ya kai da inda shugaban kasar Amerika shi da kanshi ya dawo yin neman kasar Iran da Allah a takaita wuta, a daina wannan rigimar, a yanke wannan hodar da ake yi. To bayan haka kuma mutanen kasar Iran sun yi Allah wadda da shugaban kasar su cewa me yasa bai rushe kasar Iran gaba ɗaya ba. To wannan fa ya sa kasar Iran ta rike shi a cikin zuciya. Yau take yin barazanar cewa idan Amurka ta yi kuskure kuma ta tado wannan fitinar, suka ce yaki ne wanda ba zai taɓa tsaya ba sai duk ƙarshen duniya. Ma'ana duk inda Amurka ta bi, duk inda sojoji suke, su za su yaƙe su. Shi yasa nake gaya muku cewa kogo ya yi juyi da mujiya. Lalle kasar Iran yanzu ta zamanto wata super power a cikin duniya yanzu, tunda yanzu sun mallaki nukiliyan kansu. Abinda Amerika take jin tsoro, abinda kasar Isra'ila take jin tsoro, abinda kasashen Europe suke jin tsoro, gashi yau kasar Iran ta mallake shi. Allahu akbar. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah